To dole mu magana da babban murya dan ba za mu bari irin wannan abubuwa suna faruwa a cikin al'umma muna yin shiru ba. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da safiyar Juma'a, fatan kowa ya tashi lafiya. Muna fatan Allah ubangiji duk alkhairan da suke cikin wannan rana mai albarka Allah ka hada mu da su. Sharrin da ta zo da shi ubangiji Allah ya kare mu. Allah ubangiji ka sauƙaƙa mana halin rayuwa da muke ciki. Kamar yadda kowa ya sani, yau take Juma'a, Juma'a babbar rana. Kuma insha Allah malamai za su gudanar da hudubobi akan mambarin su na Juma'a. Jan hankalin da zamu zuwa ga malamai, ina magana da malaman da suke 'yan siyasa, malaman da suka sa kansu a siyasa, malaman da idan kakai yakin zabe ta tashi suke furta maganganu na son zuciyarsu na ra'ayinsu a siyasa. Bana magana da sauran malaman da ba sa sa maganar bakinsu a cikin siyasa. Duk wani malami da kuka sani a fadin Najeriya wanda ba abin da ya shafe shi da siyasa, idan lokacin zabe ya zo iyakaci ya ce ma ka je ka zaɓi cancanta, Allah ya zaba mana mutane na gari. Ba da su nake magana ba, domin wannan wakilai ne na gaskiya, mutane ne masu amana, kuma iyayenmu ne. Ina magana da 'yan siyasan malamai waɗanda ake ba su kuɗi, waɗanda ake ba su wato ainihin kujerar maka, waɗanda ake canza musu motoci, waɗanda ake kai iyalansu kasashen waje, ake kai su maka su je su yi aikin haji ko su yi umara. Da su nake magana. Saboda haka duk waɗannan malaman muna kira gare ku da ku ja mutuncinku. Abin da ya rage muku na mutuncin ku a idan mutanen da suke kasar Najeriya da talakawa, ku rike shi, kar ku karasa watsa mutuncin da kuke da shi dan guntu da ya rage muku. Shawarar da za mu baku, kada wani malami ya fito ya ce zai gaya mutane wai cewa zanga-zanga haramun ce ko zanga-zanga bakin kowaye. Najeriya ba kasa ce ta musulunci ba. Najeriya kasa ce ta wato ainihin kazo nazo ta Kirista da bamaguje da mara addini da kuma musulmai masu addini. Ba kasa ce da iya musulmai ne a kasar ba. Kuma sannan Najeriya ba tsarin wato ainihin musulunci ake bi ba, constitution ake bi a Najeriya. Dan haka constitution lallai tabbas ya ba wa ɗan ƙasa dama ta idan an yi masa wani abu da yake ganin ba daidai bane ya fito ya bore na me, na zanga-zanga, amma zanga-zanga ta limana, zanga-zanga ta kwanciyar hankali. Saboda haka kar wani malami ya ce zai zo ya mana hudu ba ya gaya mana cewa wai ka abu ta zanga-zanga, dole sai mun fita zanga-zanga. Duk malamin da kaji ya faɗi wannan magana wallahi baya cikin tashin hankali. Kwanan masara bai gagare shi ba, buhun shinkafa bai gagare shi ba, man gyaɗa bai gagare shi ba, manja bai gagare shi ba. Wace irin masifa ake ciki? kaman masara banza, masara tana neman tosar buhu 100,000, hauka ake yi. Kwanan masara yana neman ya kai 3,000, hauka ake yi. Kuma ku ce ba za a yi zanga-zanga ba, wallahi sai mun fito mun yi zanga-zanga, sai mun gaya wa duk wanda muka isa mu gaya masa ya fito, mu nuna cewar bayi ne mu. Mu bai kamata mu faɗa abin da za a yi mana mu da muka zaɓe, ba wai gwamnati ce za ta faɗa abin da take so ta yi ba. Mutane ne ba ku san tsarin mulki ba, wanda ka zaɓa kai za ka nuna masa layin abin da kake so yi ma. Mu muka san matsalar mu muka san kanmu. Yunwa ce take damun mutane, ka arena mutane hankali. Kun fito kun ce a musulun ticket, ga musulun ticket yana cin uban mutane, ana cikin masifa da hau da bala'i, amma kun kasa fito ku gaya shugaban kasa gaskiya, kun kasa fito ku magana ɗaya, kalma guda ɗaya, billahi la ilaha illa hu, within 10 seconds shugaban kasa sai ya saita kasar nan. Magana ce guda ɗaya, wai ba a rana ɗaya girgita ƙasar nan ba, ranar da aka rantsar da shi ranar ya tarwatsa komai. Daga ranar da aka rantsar da shi aka bashi mulkin Najeriya komai ya tsada. Kace ka cire subsidy, a da subsidy, duk wani abu da aka cire masa subsidy a fadin Najeriya a da shi. Wannan tsinanniyar dala, uban me zamu da dala, ku kuke amfani da dala, mun san wani amfanin dala ne. Ina ruwan talaka da wata dala, dala banza, dala gobi, ku ta tara abakku mana. A sauke farashin dala a gani, talaka a samu abin da zai ci, yana da 2,000 2,300 a aljihunsa ta ishe shi. Mu mun ce ka ku dauki kuɗi, mun ce ka ku sata duk abin da za ku yi, amma ku sauƙaƙa mana rayuwa, talaka iya cin abinci. Ka shinkafa da mai ta gagari talaka, shinkafa da mai kwaki kaman abincin talakan ya gagari talakan, to kasa za a ci, hauka ake yi wai. Saboda haka muna kira ga babban murya, duk malamin da ya san ba karfafa mana gwiwa zai ba kuma kira da gwamnati zai cewar zanga-zangan nan ba za ta haifar da ida mai ido ba, kafin ai zanga-zanga a gyara. Duk malamin da ya san ba wannan hudu ba zai ba, to billahi lazi yake yayi zuwa ya ce mana wai zai gaya mana kan ai zanga-zanga ba. Mun sani ba inda aka yi zanga-zanga ta ka zaman lafiya, duk inda aka yi ba a gonewa cikin lafiya, kuma so muke kasan mu ta zauna lafiya. Amma zanga-zanga za mu yi ta lumana. Yan uwa duk wanda zai fito ba makami, ba sanda, ba barandani, ba adda, ba gariyo, babu dan buda, babu taba dukiyar al'umma, babu sata, ba shan wiwi, ba shan sigari. Duk wanda ya san abin da zai fito kenan ba mu gayyace shi ba. Ba ma bukatar wannan, cikin lumana da kwanciyar hankali muke so a fito a nuna gwamnati cewa abin da yake faruwa a kasar nan ba ma jin daɗi. Shine kawai in an gyara ba za a ji kanmu ba, idan ba a gyara kuma za mu fito mu ta tofin alatsi ne, kuma billahi lazi za mu fara alkunuti a masallatan mu. Za mu ta tsinewa duk wanda yake da hannu cikin rashin zaman lafiya a Najeriya, duk wanda yake da hannu cikin tashin hankali a Najeriya, duk wanda yake da hannu cikin matsin rayuwa da talaka yake fama da ita a Najeriya. Allah ya rugurguza shi, in zai shirye Allah ya zide shi, in ba zai shirye ba Allah ya fi mu sanin yadda zai da shi, Allah ya mana maganin sa. Wannan shine jama'a, ya sallar juma'a lafiya. Assalamu alaikum.